Masu sauraro barkanmu da warhaka tare da kasancewa da ku a cikin shirin gyara kayanka. Shiri na musamman da zai duba irin matakan da gwamnati ya kamata ta ɗauka domin inganta ilimin almajirai a makarantun allo da na tsangaya da ma rayuwar yaran da ba sa zuwa makaranta. Gidauniyar inganta rayuwar 'yan Najeriya tun daga matakin karkara ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri a matsayin martani ga kalaman gwamnan jihar Nasarawa kan ilimin almajirai da ke karatun allo yayin wani taro a Abuja. Kamfanin biyan bukata Media Center ya shirya. Sunana Musa Aminu da zan gabatar ke muku lalemar habin. To madalla. A daidai lokacin da mahukuntan Najeriya da ƙungiyoyin sa kai ke bayyana matakan da suke ɗauka domin ganin sun ɗinke ɓaraka a fannin ilimin almajirai a makarantun allo da ma rayuwar yaran da ba sa zuwa makaranta ke fuskanta. Sai aka jiyo wata muhawara ta kaure sakamakon wasu kalaman gwamnan jihar Nasarawa, kana kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa ta tsakiyar Najeriya, Injiniya Abdullahi Alhaji Sule. Bari in gayyato abokin aiki Shehu Salmanu domin fassarar kalaman na injiniya AA Sule. An dai jiyo gwamnan jihar Nasarawa wato Abdullahi Sule yayin wani taro na gidauniyar tunawa da Sa'amadu Bello Sardauna Sokoto wanda ya gudana a Abuja, na kira ga majalisar tarayya da ta kafa doka ta haramta tsarin almajiranci gaba ɗaya. Yana mai cewa tsarin na daga cikin manyan abubuwa da suka haddasa yawaitar yara da ba sa zuwa makaranta da kuma matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya. Gwamnan ya bayyana hakan ne a taron mai taken ingantawa tare da bunƙasa jarin ɗan adam a arewacin Najeriya da aka gudanar a birnin tarayyar na Abuja. Abdullahi Sule ya ce Najeriya na da kimanin yara miliyan 18.3 da ba sa zuwa makaranta, inda ya bayyana cewa yara almajirai su ne suka fi yawa a cikin wannan adadi a arewacin ƙasar. Ya kuma ƙara da cewa rahotanni sun nuna almajiranci na wakiltar kusan kashi 72 zuwa 81 cikin 100 jimillar yaran da ba sa zuwa makaranta a tarayyar Najeriya. Yana mai danganta matsalar da ƙaruwar ayyukan 'yan bindiga da sauran laifuffuka. Gwamnan ya ce jihar Nasarawa na da kusan yara 430 da ba sa zuwa makaranta. Yana mai jaddada cewa magance matsalar ba aikin gwamnati kaɗai ba ne. Ya buƙaci shugabannin arewacin ƙasar da 'yan majalisa da su samar da dokoki da za su maye gurbin tsarin almajiranci da ilimin boko na dole da kuma shirye-shiryen koyar da sana'o'i domin kawo ƙarshen talauci, jahilci da ma matsalar rashin tsaro a yankin. An gaida Shehu Salmanu. Wannan batun da ya tayar da ƙura a tsakanin wasu masu ruwa da tsaki da masu fafatakar kula da sha'anin ilimin makarantun allo da yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya. Ambasada Fatima Muhammad Gwani ita ce shugabar gidauniyar inganta rayuwar 'yan Najeriya tun daga matakin karkara GMBNI. Ta ce kalaman na gwamnan jihar Nasarawa Injiniya Abdullahi Sule sun zo mata da mamaki domin kuwa ya bar jaki ne yana dukan tanki. Ya kamata a ce an kawo tsari mai kyau ga almajirai. Almajirai ba mabarata ba ne, su mahaddacin Kur'ani ne kuma makarantar Kur'ani ne. Kur'ani sai ka ci ka koshi sannan sai ka yi karatun. Kamata ya yi da sai ya tanadi wani abu wanda ya kamata ya yi bayanan yara almajirai da wanda ba sa zuwa makaranta su kimanin miliyan 18 ya yi bayanan nan mun ji haka yake ko ma fiye ma. To kaga Malam Sule ya kamata a ce ya fara daga kan state ɗinsa kawai, tunda wannan bayan Allah a lokacin da ake neman kuriyar su an ramomi za su fita su yi botin a duk Najeriya, sannan almajirai wanda sun kai shekara 18 wanda ya ce ya danganta su da abubuwa marasa kyau da ake yi suna ciki. Kaso 72 da ya fada akwai gangaren, akwai wannan mahaddatan Kur'ani su ma suna da katin zabe, suna fita suna bawa shugaban kasa gudunmawa, suna ba su gononi gudunmawa har zuwa kansila. To saboda haka Malam Sule da sai ya fara da 430 da yake state ɗinsa, da sai ya tanadi sana'a hannu, sai ya tanadi jari, sai ya basu, sai ya share dazukan shi. Gashi nan a kudancin Najeriya, Inyamurai da Yarbawa da sauransu, gwamnonin su sun yi kyakkyawan tanadi. Jihar Lagos ko Ondo ko Oyo ko kuma Enugu ba za ka ga wayannan mabarata ba. Yawan su suna nan su ma nasu amma sun adana kayan su, sun basu jari, sun ba su abin yi, sun hana su wannan out of school barace-baracen, sun adana kayansu. Amma gwamnonin mu na arewa musamman ina kira gare su sai su yi koyi da wayancan mutane.
Akan wannan batu na yi ƙoƙarin jin ta bakin Ibrahim Adara wadda shi ne sakataren da ke kula da 'yan jarida na gwamnan jihar Nasarawa wato CPS, amma dai lamarin ya cutura inda nan take na garzaya ga mai taimakawa ministan ilimin Najeriya kan ilimin almajirai da makarantun allo da yaran da ba sa zuwa makaranta Dr. Balarabe Kakale, inda ya ce gwamnatin tarayya ta yi nata aikin, saura abin da ya rage jihohi da ƙananan hukumomin ƙasar nan 774 su sauke nasu nauyin dangane da wannan matsalar da ke zama tamkar kadangaren bakin tulu, kamar yadda tun lokacin da suke faɗi tashi na tabbatar da hukumar nan ta ECOWAS da ke kula da ilimin almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta suka nemi tubarrakin gwamnan jihar Nasarawa, kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba inda ya goyi bayan su 100% a wancan lokaci. Gwamnonin jihohin Arewa su ƙara ƙaimi wajen aiki tare da ma'aikatar ilimi ta tarayyar Najeriya da kuma ma'aikatar kula da ilimin almajirci ko inganta ilimin almajirci tsandayi da makarantun allo wato National Commission for Almajiri Out of School Children Education da kuma National Commission for Nomadic Education da ma wadda ke kula da ilimin manyan mutane da kuma sauran ilmuka na gama gari National Commission for Mass Literacy, Adult and Non-Formal Education. Duka wa'annan gwamnatin tare a ƙarƙashin ma'aikatar ilimi sun fitar da tsarukan da yanzu kowa zai samu ilimi. Sannan UBEC kowa ya santa a cikin dokar UBEC yau shekara 22 sashe na 15 na wannan dokar baro ya faɗi cewa almajiri shi ma ɗalibi ne kuma ya cin wanda kawata a bawa kuɗaɗen UBEC da SUBEPS wato hukumar nan ta kula da ilimi matakin farko na primary wajen inganta iliminsu. Amma ana yin wannan har yanzu a wannan dokar ga ya karar suka rubuta almajiri na ciki da yaran makiyaya da mata da kuma yaran da masu lalura ta musamman da sauran ma yaran da ke baran karan bakan titi a sanya cikin tsarin kula da ilimi matakin farko na jihohi na SUBEP. Ina ƙara faɗa ma jama'a muna magana kan almajirin ilimi wanda shekarun shi na zuwa makaranta ne, ba manya ba waɗanda suke almajiri bara sana'a. Batun barace-barace a tsakanin ƙananan yara wani al'amari ne da ke ciwa al'umma to a ƙwarya, sai dai kuma ga babban mai tsawatarwa na gidauniyar GMBNI ambassador Ahmed Bolori na ganin cewa tabbas abu ne da ke neman garan bawul, amma fa sai an yi taka tsantsan. Waye almajiri? In aka ce almajiri ai kalma ne na larabci, ana nufin wanda ya hijira, almuhajir, wanda ya hijira daga wani wuri zuwa wani wuri musamman a nan wurinmu don neman ilimi. Almajiri kenan. Abin da ya kamata ya ce ba magana zai faɗa mai tsauri haka ba, kyan shi ya yi bayani akan cewa a hana bara da roƙo. Ya kamata a bambance wannan. Ko mu nan ba ma goyon bayan tsarin da ake kai a halin yanzu na yadda yara suke ake kawo su, wasu ba a musu rajista ba, wasu ba a ma san da su ba, wasu an zo an kawo su kara zube an bar su, wasu ba a nema musu hanyoyi ba. Yanzu in ka je Nasarawa akwai makarantu da yawa a GMBNI mun je mun kai musu taimako da tallafi a makarantun su, akwai waɗanda muka tona musu bohol don su samu ruwa, akwai waɗanda muka gina musu wurin zama, akwai waɗanda muka musu abubuwa da dama. Harkar bara sana'a da harkan kai yara su zama mabarata suna nan suna yawo kara zube, wannan ko mu mun goyi bayan a gyara tsarin wannan. Kamar yadda ake gina sauran makarantu na boko, a gina makarantu irin na karatun addini, a sa yaran nan su yi karatun addini cikin walwala. Masu sauraro karku sha'afa, shirin gyara kayanka ne ke zuwa muku daga sashen Hausa na wannan gidan rediyo mai albarka, wanda kamfanin biyan bukata Media Center ya shirya tare da ni Musa Aminu. Domin shawara ko aiko da sako sai a tuntuɓe mu ta wannan lamba 07036073353. Abbas Rufa'i Wangara shine shugaban gidauniyar GMBNI da ke kula da yankin arewa maso yammacin Najeriya, ya ce karatun allo abu ne da ya samo asali tun tale-tale, don haka bai kamata a rika yunkurin yi wa tsarin kafar angulu ba. Harka ta tsaro dinnan ta fice yadda mutum yake tunaninta, bare yake lalamai inda zai je danganta ta da ilimi na almajirai ko ilimin Muhammadiyya da aka gada iyaye da kakanu a cikin faɗin tarayyar Najeriya. Mu muna kallon harka ta tsaro wani bangare na daban. Tsari da za a bi na fasalta shi shine irin hukuma da ma har gwamnati ta yi
almajirai ta hukumar almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta a faɗin tarayyar Najeriya, waɗansu jihohi ma suka kwafa suke irin waɗannan hukumomi. To ai ta cikin su ne ake sake fasalta tsarin ilimin almajirai din nan. Idan aka ce akwai magana ta harkar tsaro ko rashin tsaro a Najeriya da ake dangantawa da ilimin almajirai ko kuma ilimin Muhammadiyya, to ba a yi wa tsarin adalci ba kuma ba a yi mar kallo na tsinaki ba kafin a zartar da irin wannan hukunce. To saboda haka mu a matakin kungiya wacce muke aiki akan almajirai din nan shekara da shekaru da kuma tsari irin na ilimin Muhammadiyya wanda muka shigo muke karfafa muke tafiyar da shi muke yin sa muke ganin cewa iya da amfani mu rungume shi mu kyautata tsarin sa kuma duk almajiran nan galibin su 'yan ƙasa ne kuma a cikin ƙasar suke kuma mu taɓa samun wani lokaci da aka ce wannan abin ya jawo ta matsala a cikin Najeriya ba. Malamai magada annabawa su ne wannan al'amari ya shafa kai tsaye. Ganin haka na tuntuɓi wasu daga cikinsu inda suka tofa albarkacin bakinsu kamar haka. Sunana Imam Muhammad Awal Adam Hassan Zaki. Ina so ya sani maganan da ya yi abin mamaki ne kuma abin kunya gare shi, wanda ka sani gatanka su ne almajiran nan, malaman nan aran muna su ne gatanka, wanda su suka tsaya maka a dukkan wani harkokinka gaba ɗaya, su suke maka addu'a dare da rana. Sunan garin da yake mulkafa lafiyan bari sun zo ne karanta da alkur'ani. Sunana Gwani Sabi Muhammad, shugaban matasa na mahabbata alkur'ani ta Najeriya karkashin kungiyar Center for Quran Reciters. To lallai batun almajirci abu ne da aka rage ana cece kushe a kansa, kuma mu da muke cikin sa din mu muka san yanayinsa. Karatun alkur'ani ibada ne, kuma alhamdulillah a cikin wannan tsari ya samar da abubuwa masu yawan gaske. Sunana Sheikh Ibrahim Gwani Abdullahi Lamur da Mubi Adamawa State. A gurguje ba tare da bata lokaci ba, muna cewa lallai gwamna idan giyan mulki ne ebesa har yake tunani zai irin wannan magana, ya daga idonsa sama ya gani akwai wa'anda sun hau mukamin da ya fi nasa kuma sun sauka sun tafi sun zamo ko tarihin su ma sai an yi da gaske wani yake sane su a cikin wannan ƙasa. Na farko kenan. Sannan duk wanda ya ce zai yaki almajirci to kai tsaye addinin musulunci yake yaƙa. Masu sauraro, da haka ne shirin gyara kayanka ya zo ga gaci. A madadin kamfanin biyan bukata Media Center da ya shirya ya kuma gabatar, sai gidauniyar inganta rayuwar 'yan Najeriya tun daga matakin karkara Grassroots Mobilizers for Better Nigeria Initiative GMBNI da ta ɗauki nauyin kawo muku. Naku Musa Aminu ke cewa mu kasance lafiya daga sashen Hausa na wannan gidan rediyo mai albarka.